Jama'a fartaje la video au maximum wanga sako ne zuwa ga hukuma ta CNSP. Man General Mesele Darme Abdurrahman Chani da General Tumba da Baba Salihu Modi da kuma Shabde Tamajar Musa Salobar mu tare da General Ibro. Wagga aradu wadda kuka taro sai ku idirin butsa mu ta kai. Cikin ku babu mutum ɗaya wanda bai da bindiga. Shabde Tamajar gaba ɗaya kai duk wani makami da za a tashi cikin Niger. General Shabde Tamajar Musa Salobar mu da sa hannunka makamin nan ki tashi. Ina Baba Salihu Modi Minister la da Defense. Tultsula ba Muhammad Bazum Ciganye gehe dan Allah a radin ga ku idi samu ta kai kawai kun riga kun taro. Ba zai yi ba a ce turawan ga in tsakaninsu da Allah suke aiki. In tsakaninsu da Allah suna so wanda aka yi an kama juyin mulki za su iya maido shiga karaga mulki ba zai taɓa yiwa ba shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya je ya ɗauke shugaban Venezuela mi suka ce. Ina ruwansu da harkar African. Su European ne amma su can ba za su iya magana ba kan a mai da shugaban kasar Venezuela ko Donald Trump ya saba luwa ma gaba ɗaya ta duniya. Donald Trump ya saba ta da ya je ɗauke shugaban kasar Venezuela duk duniya gaba a taɓa ma wani ɗan juyin mulki ba an ka samu hatsaniya da rikici da lallabuwar kanu kamar juyin mulki ga na Muhammad Bazum ku halibe shi. Tun kwanaki ni jon tsohona ba ku magana ku halibe shi. Emmanuel Macron in suka tashi zazzago Niger in suka tashi bugun Niger su bige ta kasa ba sun ce sai lede ba Mars ne ko Abril yanzu muna Mars Abril sun ce sai lede Abril ko ai haka suka bani can ma suka ce jiye February Mars yau gashi yanzu mun kusa shekara ku halibe shi in sun tashi kama Niger hali su girgizo ta kasa duk duniyar gaba ba inda ake zaman lahiya kaf babu wani wuri inda ake zaman lahiya yau har Saudiya hankalin su tashe ki duk gabas ta tsakiya ta harde babu komi rikici ne kawai to ku halibe shi kai mu huta da hituna kai bai yiwa wasu jajjaye can suna zuwa suna dora mana dokoki kala kala dan an rike mutun dai yanzu ko mabiya bazan bai isa bai mabiya bazan ma su gane cewa har bazan ma bai san Niger saboda rayuwa ne tal rayuwar mutum miliyan 27 kullun tana cikin barazana oh sashamen da Allah ku halibe shi muna tare da ku an tashi rudugun duka ai tare da mu in suna so suka zo su girgiza Niger ta kasa ba wata ni ku halibe shi ba zan nan ku halibe shi